idan kai magana sai a ce kai baka son manzon Allah. Yanzu akwai wanda zai kalle mu ya ce ba mu son manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idan kai magana akan maulidi da duk abubuwan da ake yi, ka kalli yadda ake zuwa da abubuwan. Yanzu mu an yi maulidin Shehu Ibrahim a Bauchi, mun ga yadda aka yi. An yi maulidin Annabi mun gani, an yi na Shehu Tijjani mun gani, an yi na Ibrahim Inyas. Yanzu ba wani maulidi da ake a duniya wadda take kan kama irin na Shehu Ibrahim. Shi ma mai ɗariƙan Shehu Tijjani yanzu an kwace ta a hannunsa. Yana da wahala yanzu ka ji wani ɗan ɗariƙa yana tutiya da Shehu Tijjani. To shi ma Shehu Ibrahim ɗin akwai yanzu wadda suke so su bence shi, kuma tafiya tana tafiya. Jama'a mun fahimta? To dukkan abubuwan kawai haka suke, wani abu ne za a zo da shi a ɓoye, amma sai a nufi wani abu a bayansa. To amma dukkan waɗannan ababa da malam ya ambata mana, ɗaya daga cikin nauyin da yake kanmu shine mu tsaya mu karantas da 'ya'yanmu da iyalanmu